Salam. Ya Ahmad. Na baka kake ta sauri haka. Gidan honorable zanje ne mun yi da shi karfe 2 in je wajen shi dan an shi kudi na sai sa nake sauri saboda kada ya fita. Kaga. Ka tsaya kai sallah tun kafin lokacin ta fita. Domin gidan dan siyasa zaka. Baka san lokacin da zaka dawo ba. Saboda haka ka tsaya kai sallah. Hakan zai fiye maka. Ga mutanen ka dauka kai alƙawari. Domin na san yanzu za su fara sallah. Kama ji ana kiran sallah. So kana iya samu na a masallaci ne. Sadam. Umar. Daga ina ka? Na ga kaman ranka baci. Barka Umar. Ba wannan sakaran yana na bane ja mun bacin rai. Mu yi da honorable karfe 2 zan je an shi kudi na wajen shi. Yace sai na tsaya na yi sallah. Gashi yanzu ma na je ya fita. Gaskiya yanka ya ja maka. Duk da aikin alkhairi ya saka kai. Amma kai ka san honorable tori ne. In sai da kai hakuri sai wani jikon. Bari in zo nan kallon kallon. Assalam. Salim. Ya yi ka nake a kullu. Mun kawo daga gidan honorable nake. Ina zuwa aka ce mun ya fita. Takeicin duniya ya ishe ni. Ko biyar ba na magani yanzu. Allah sake ta aisha ko ya jira ka jira ka baka zo ba ga wannan yace a baka tabbija Allah mai yanda yaso rabon mutun zai bi shi har inda yake ina ga mushin ya Ahmad to kada hukuncin Allah ba yanzu gashi ka ci riba guda haka dama Allah yake yin ikonsa ka tsaya kai sallah akan lokaci kamar yanda ubangiji ya umarza sannan kuma kudaden nan da kake nema shi sun biyo ka har gida an kawo maka dan wace abun aljuna mai rigari wannan gaskiya ne amma can Allah kaddara ai zaka samu kudin ka ai na ji dadi sosai sai a ci gaba da kiyaye to masha Allah zan mutu masha Allah kokarin kiyaye Allah ya gode da lafiya masha Allah alhamdulillah